So wancan bidiyon ya yanke, wannan zai zama shine na uku. So idan misali ka yi placing order kana so ka yi editing ɗin shi ko ka yi cancelling ɗin shi, ya za ka yi? Sai ka zo ka danna nan desk ɗin nan. In ka danna desk zai kawo ka nan, sai ka danna limit order. In ka danna ya danna limit order zai kawo ka nan, sai ka zo ƙasa za ka ga duka ko order nawa ka yi za ka gani. Kun gani? Ga shi nan token ne na 800 amma ba a riga an siya min wannan token ɗin ba saboda menene? Bai kai farashin da za a shigar da ni ba. Yauwa, ni farashin da na sa shine dala 49,000 idan market cap ɗin shi ya kai haka. Sannan kuma ga order na nan expire ɗinta za ta expire ne ranan 10 ga watan 11 ne ko 2026. So ga shi nan. So idan misali kana so ka yi editing na wannan order ɗin, to za ka zo ka danna nan ne. Za ka zo ka danna nan, sai ka zo ka gyara abin da kake so ka gyara. Ga shi nan. Yauwa, idan kuma misali kana so ka yi cancelling ne na ita wannan order ɗin, za ka zo ka danna nan wurin. Ga shi nan, za ka zo ka iya danna nan wannan alaman delete ɗin nan, sai ka goge shi haka. Ga shi nan. To yanzu na yi cancelling na wannan order ɗin. Na yi cancelling ɗinta. To yanzu in muka duba baya, in muka koma za ku ga kuɗinmu ya ƙaru. Kun gani? Daga 3,000 ya koma 4,000 da wani abu. To wannan shine. Sannan akwai kuma TP da kuma SL, wato take profit da stop loss. Misali kun ga nan wurin ga shi nan inda aka sa TP/SL ɗin nan. TP ɗin nan ana nufin take profit, SL kuma ana nufin stop loss. To kowa ya san ma'anan wannan TP ɗin da kuma stop loss. To nan idan misali kana so ka siya token ne wanda tun kafin ka shiga wannan token ɗin kana da inda kake so ka shiga, sannan kuma kana da inda kake so ka fita, amma ba yanzu nan take za ka siya wannan token ɗin ba. To shine za ka iya saita mai waɗannan abubuwan guda biyu a lokaci guda. A lokaci guda in kana so. Yanzu misali kana so ka shiga trading na token da naira 1,000 misali haka. Naira 1,000. To sannan token ɗin bari mu nemo wani token. Misali ga wannan token ɗin. Bari mu ƙara bada misali da wannan meme coins ɗin. Yauwa, in kuma wani token ne daban za ka sa kwanta address ɗin shi a nan kamar yadda na faɗa. Misali bari mu ƙara bada misali da wannan. Yanzu wannan token ɗin ga market cap ɗin shi nan kamar yadda muke gani. Market cap dala 40,000 da wani abu. To yanzu misali ba mu shiga wannan token ɗin ba. To amma muna da tabbacin wannan token ɗin ko kuma bari mu yi misali da wani token wanda already mun riga mun siya. Bari mu cire wannan token ɗin. Abin zai fi fahimta. Yanzu kamar wannan Wholesome token ɗin nan. Ga shi nan za mu danna kan shi. So misali wannan token ɗin already mun siye shi. Ga shi kamar yadda kuke gani. Ko kuma shi ma wannan ba zai mana ba. Bari mu yi da wancan ɗin kawai tunda muna ɓangaren buy ne. Bari mu yi amfani da token ɗin da ba mu riga mun siya ba. Yanzu wannan token ɗin mai suna meme coins kun gani? Ga market cap ɗin shi nan dala 43,000 da wani abu. To za mu siya misali na 1,000. Ga shi za mu siya na 1,000. To yanzu in mun siye shi abin da muke so shine mu saita mashi take profit da stop loss a lokaci guda. Mu saita mashi wannan. To yanzu akwai ɓangaren percentage. Misali nan in ce in token ɗin ya hau zan yi amfani da 5% ne kawai. In ya ɗaga da 5% a fitar da ni da riba. Kun gani in ya kai market cap nawa kenan? Market cap dala 45,900. Yanzu idan kuma 10% ne shi ma ga shi nan. Market cap dala 48,000. In 15% ne ga shi nan. Market cap dala 50,000. In 20 ne haka. In 25 ne 25% kun gani? Ga shi nan in za mu yi amfani. In 30 ne duka ga shi nan dai har zuwa kan na ƙarshe ga shi nan. Ga shi har 2S. Wannan 1S kenan shine market cap
dala 87,000, ga 2s, ga 3s, ga 4s, duka za ka sassaita excess ɗin da kake so ma in kana hasashen token zai kai. To nan kuma idan misali za ka saita stop loss, kana so ka saita stop loss idan farashin token ya sauka, ya dawo ya baka, ya yi maka minus 5% a fitar da kai. In 10% ne za ka saita nan, ga shi nan. Idan kuma duk ba za ka yi amfani da percentage ɗin nan ba, kawai za ka yi amfani da market cap ne, to nan za ka zo ka goge. Yanzu market cap ɗin token ɗin nan yana me, yana dala 43,000 kamar yadda muke gani, dala 43,000. To sai ka ce idan ya kai market cap dala 55,000 a fitar da kai daga kasuwa. Sannan nan kuma wannan ɓangaren take profit ne, ma'ana in ya ɗaga ya kai market cap 55,000 a fitar da kai da ribanka. Nan kuma idan ya sauka daga market cap dala 43,000 ɗin nan ya dawo market cap irin dala 38,000 a fitar da kai da loss ɗin da ya baka. Kun gani? To in ka saita haka shi kenan. Sai ka zo nan ka zaɓi lokacin expire da kake so. Idan wannan order da ka yi ya kai wannan lokacin, ka samu abin da kake so ba ta yi cancelling ɗin kanta automatic. In kwana 7 ne ga shi, in kwana 30 ne, in wata 3 ne ga shi. Misali mu zaɓi na wata 3. Kawai abin da za ka yi sai ka zo ka danna nan set TP ɗin nan, sai ka danna shi haka, ga shi nan. So kana danna shi, so shi kenan, ga shi nan. Ga shi nan kamar yadda muke gani mun saita wannan order ɗin. So shi ma in kana so ka yi cancelling nashi ko kana so ka yi editing nan, kawai za ka zo ka danna wurin desk ɗin nan, sai ka zo ka danna limit order ɗin nan. Ka danna limit order sai ka zo ƙasa. So ga wurin da za ka zo in kana so ka yi editing ka gyara wani abu ko ka ƙara ko ka rage, sai ka danna nan wurin, ga shi. In ka danna, in take profit kake so ka ƙara ko ka rage, ga shi nan za ka danna. Ga shi in ka danna haka za ka iya misali ƙara shi zuwa 59 misali haka. Wannan kuma in kana so shi ma ka gyara shi misali ya dawo 40, misali 40, ga shi nan. In kuma misali kana so ya ƙara ƙasa ne, misali sai ka mai da shi irin 35 haka. To ga shi duk za ka iya yi. Ga shi sai ka danna save changes ɗin nan. So ga shi ka yi updating nashi. In kuma kana so ka yi cancelling ne na wannan order, ka yi cancelling ɗin shi, kawai sai ka zo ka danna alamun delete ɗin nan, ga shi nan. Ga shi, so ga shi nan mun yi cancelling na wannan order ɗin. So wannan shine a taƙaice. Sannan sai saita wannan TP akan token ɗin da already kana da shi. Kamar misali wannan token ɗin, kun ga muna da tokens guda biyu a nan ko? Ga Lari ga kuma Wholesome ɗin nan. To misali kana so ka saita TP a kansu. To abin da za ka yi shine za ka zo ka danna limit order ɗin nan. In ka danna limit order sai ka zo ka zaɓi nan TP ɗin nan, ga shi TP SL ɗin nan, sai ka danna sell. Ga shi in ka danna sell, to sai ka zo nan wurin, sai ka zo ka danna, sai ka zaɓi token ɗin. Yauwa in babu shi a nan sai ka ɗauko counter address ɗin shi. Misali kamar wannan Wholesome ɗin da muka siya, sai ka zo ka sa shi a nan. Sai ka zo ka sa adadin coins ɗin da za ka saida. Yanzu kun ga ina da guda 294,167. Idan dukkan shi nake so in saida, amma ba yanzu nan take nake so a saida man da shi ba, zan zo in sa shi a TP ɗin nan. Misali zan zo in danna nan, in danna max ɗin nan in duka nake so in saida. To ga market cap ɗin da yake nan, dala 2,300 da wani abu. To ga nan wurin take profit. To misali token ɗin ina tunanin zai je market cap dala 4,000. To sai in ce in ya je market cap dala 4,000 a fitar da ni daga kasuwa. Nan stop loss ɗin nan. So kamar yadda mun sha bayani, ban ba da shawarar in dai desk trading ne mutum ya ringa saita mashi stop loss gaskiya. Saboda desk trading za ka iya saita stop loss
ya sauka ya fitar da kai kuma ya dawo ya ci gaba da ɗagawa. Ana wannan saboda kamar yadda muka sani tokens da ake ƙirƙiran su a DEX suna da high volatility sosai fiye da sauran wasu tokens waɗanda ba DEX trading ake yi da su ba. So amma idan token ne kamar irin wannan wanda selling pressure ya sauka a kan shi, to za ka iya saita mai stop loss in kana so. Kamar yanzu wannan wurin da za a fitar da mu da riba shine 4,000, market cap dala 4,000. Nan kuma inda za a fitar da mu da loss muce in market cap ɗin shi ya dawo dala 1,700 misali haka. So a fitar da mu, sai nan ka zo ka zaɓi adadin kwanakin expire na wannan order naka. Misali muce 30 days haka, sai ka zo ka saita. Gashi nan sai ka danna nan wurin. Gashi nan. Yauwa. So in ka danna shi, za ka jira shi. So gashi akwai matsala na network. Sannan nan balance ɗin in ba duka ba ne kawai za ka zo ka sa adadin coins ɗin da kake so ka saida ne. Idan ba duka ba ne kana so ka rage wani abu. So wannan wallet ɗin tana da matuƙar tsari sosai fiye da OSWAP. Saboda OSWAP ba za ka iya saita take profit ka ɗibi wani adadi ka bar wani ba, sai dai ka saida duka. To amma wannan kun ga za ka iya a 290 ɗin nan za ka iya sa rabi ka bar rabi ko ka sa 75% ka bar 25% ragowa. So bayan dai duk ka sa adadin abin da ake so nan ɗin za ka zo ka danna. Gashi nan. So ina da ɗan issue na network. So bari in duba network ɗina. Yauwa. So gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan yayi. So yanzu wannan token ɗin da na siya mai suna Wholesome ɗin nan. So gashi nan na sa shi a take profit. In kuma kana so za ka iya sa shi a iya take profit kaɗai babu stop loss. Misali in ma ka sa stop loss ɗin za ka iya editing ka cire shi. Yauwa za ka iya editing ka cire shi kamar misali haka. Sai ka cire shi. In ka goge sai ka danna save changes ɗin nan. To ka cire shi a mene ne? Ka cire shi a stop loss ka bar shi a kan iya take profit. Iya take profit. Gashi nan. In kuma kana so ka cancelling order dai duka dai gashi nan. Za ka danna nan wurin alaman delete ɗin nan. So wannan shine yanda ake saita waɗannan abubuwan. Sannan in ka tashi wurin saitawan ma gaba ɗaya za ka iya ba sai ka saita stop loss ba. In ba ka so ka sa mai stop loss za ka iya sa kawai take profit ɗinka ka sa market cap ɗin da idan ya kai kawai automatic a fitar da kai daga kasuwa. Za ka iya sa iya shi ka bar wannan take profit ɗin. Ka bar stop loss. In kuma stop loss ɗin ma kaɗai kake so ka sa shi ma duk za ka iya sawa. So wannan shine. Kuma ko tokens guda nawa kake trading duk za ka iya saita musu wannan abubuwan da muka nuna yanzu. So wannan shine. Sannan yanda za ka cire kuɗi a cikin wannan wallet ɗin zuwa bankin ka shine za ka zo nan wurin da aka sa transfer ɗin nan. In ka zo wurin transfer gashi nan wurin kun gani minimum abin da za ka iya cirewa a ciki shine naira 700. Naira 700 zuwa abin da ya sama. Ƙasa da 700 ba zai fita ba. To yanda za ka yi shine za ka zo ka sa adadin kuɗin da za ka cire a nan. Misali zan cire 1,200 ko kuma in ce 1,000 da naira 100 a cikin wannan wallet ɗin. To zan sa amount ɗin a nan. Nan sai in zo in yi selecting bankin da zan tura kuɗin. Yauwa. Kun ga charges ɗin dai. Gashi nan ga charges da za su caje ka. To misali zan zo in ce Opay. Yauwa. So kun ga Opay nan. Kun gani gashi nan. Misali ga Opay. To bayan ka sa Opay nan sai ka sa account number ka na Opay. Misali in ce 2166042206. So gashi nan na sa account number na Opay. Kun ga sunana ya fito automatic ko? To sai ka zo ka danna withdraw ɗin nan. In ka danna withdraw akwai pin, transaction pin wanda na nuna yanda ake saita shi guda huɗun nan. To shi za ka zo ka sa shi a nan wurin. So bari mu sa shi. So gashi nan sai ka danna confirm withdrawal ɗin nan. Yauwa. Gashi nan yana processing. So gashi nan ya riga da ya tafi. Kun gani? Ya riga da ya tafi. Yauwa. In kana so ka yi saving sai ka danna save ɗin nan. To yanzu kun ga na cire 1,000 ya rage saura 3,000 da wani abu.
gashi nan yana pending. Kun gani withdrawal NGN ɗin nan pending. So wannan shine, so yanzu zamu jira kuɗin ya shiga bankin mu. Yauwa so yanzu kun ga kuɗin ya shiga banki na. Gashi nan ya nuna mana anan completed. In dai ya nuna ma completed to kana shiga cikin bankin ka zaka ga kuɗin. So wannan shine yanda ake cire kuɗi da yanda ake yin sauran abubuwa a kan wannan wallet ɗin mai suna Kuɗi X. So wannan shine in sha Allah. Allah ya bamu sa'a.